الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. haɗuwar mu ta yau makasudin ta shine ba da shelar cewa daga yau an dawo karatu insha Allah ta'ala. Sannan kuma da waɗansu jawabai da ya kamata a ji daga gare ni da kuma Malam Abdulwahab, ya kamata a ce tun ɗazu ya fara kafin yanzu, amma ba san hikimar jinkirinsa ba. Yau kamar yadda kuka sani rana ce ta Juma'a 28 ga watan Shawwal shekara ta 1422 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Yau kuma rana ce ta 11 ga watan 1 shekara ta 2002 miladiya. Lokacin da muke ciki yanzu lokaci ne na ayyuka na addinin musulunci suna fuskantar barazana mai yawan gaske, musamman tun daga hare-haren da aka kai wa Amerika a 11 ga watan Satumba na shekarar bara miladiya. Abu ne da ya samu Amerika wanda ita da kanta da sauran mutane na duniya ba sa tsammanin yiwuwar haka ga ƙasa irin Amerika, wadda take ganin tana da tsaro mai ƙarfin gaske, tana da cibiyoyi na leƙen asiri da za su iya gano mai shirin kullalliya tun kafin ya kai da cimma nasara. Akwai ƙungiyar leƙen asiri ta CIA, akwai ƙungiyar bincike dangane da manya-manyan laifuka ta FBI da dai sauran cibiyoyi ko masu zaman kansu ko na gwamnati waɗanda suke bin diddigin dukkan wata kullalliya da za a shirya wa ita kanta Amerika a cikin gida ko a wajenta. Kuma sai kasance harin da aka kai musu, duk da cewa ɓangare biyu aka fuskanta, ɓangaren tattalin arziki da kuma ɓangaren tsaro. Ɓangaren tattalin arziki ta yadda aka rusa wannan cibiya ta kasuwanci ta duniya mai manya-manyan tagwayen gini guda biyu waɗanda su ne ramzul hadara, wato wata alama babba ta ci gaban Amerika, aka kai su ƙasa, wanda aka yi hasaran kuɗaɗe waɗanda ba za su iya ƙididdigowa ba. Ɓangare na biyu, sashin da aka kawo hari a Pentagon, wato ma'aikatar tsaro ta tarayya ta Amerika. Kai harin ke da wuya, kafin ka ce mai sai kasance musulmi ake tuhuma da hari. Kuma duba da abin da ya faru na wani hari na ta'addanci a 'yan shekarun baya kaɗan wanda aka kai a garin Oklahoma, wanda aka yi hasarar rayuka masu yawan gaske, kuma aka tuhumci musulmi da wannan ta'addanci. Wannan abu ya sa harin wannan na 11 ga watan Satumba na faruwa, sai ya kasance dukkan ƙungiyoyi na musulunci da ɗaiɗaikun musulmi da ƙasashe suna ta ƙoƙarin yi wa Amerika jaje da ya mata ta'aziyyar rashin da ta yi
na adadin mutanen da sun tasamma 7,000 bayan adadin biliyoyin daloli waɗanda har yanzu ba a gama lissafin su ba, bayan karya alkadarin Amerika da ta nemi ta nuna wa duniya ita wani ɗan ƙaramin Allah ne da yake da ƙudura da irada, ya fa'alu ma ya sha, aka kunyata ta idan duniya. To wannan kariya da musulmi suka yi ta baiwa kansu a ɗaiɗaiku da ƙungiyoyi da gwamnatoci ba don komai ba ne ba, sai dai irin abin da ya faru a waɗancan shekaru an tuhumce su da shi, an zarge su da shi. Kuma kar ku manta a wancan hari wanda aka zargi musulmi da shi aka kama waɗansu aka ɗaɗɗaure, sai bayan abin ya faru an ci mutuncin waɗansu, sannan wanda ya kai harin ya fito ɗan Amerika ne kuma Kirista ne kuma baya da alaƙa da musulunci, aka kunyata. Don saboda haka abinda muke so jama'a su fahimta, kila Amerikawa suna da uzuri komin kankantarsa na abin da suke yi na zargin duk wanda suka zarga, domin lokacin da aka yi maka dukan da ba ka tsammanin za a yi maka shi, aka yi maka kayi irin wanda ba ka tsammanin za a yi maka shi, aka yi maka wata mummunar hasara, ba kowane yake da zuciya ko juriyar bi a hankali ba. Ƙarshen ta sai mutum ya yi tasarrufi irin na rashin hankali, tasarrufi irin na wanda girman musiba ya gigita shi, ya ɗumauce zuciyarsa ta makance, duk wanda ya ga wani alamu sai ce kai ne, idan an jima ya ga wannan ya ce kai ne, in an jima ya ga wannan ya ce kai ne. Shi ne abin da Amerika ta samu kanta. To amma tasirin abin shi ne tasirin da ita Amerika take da shi a kan gwamnatocin ƙasashenmu. Na yadda jira suke Amerika sai kowace irin fassara, wanda kowane irin matsayi ya sa ta yi wannan fassara, su kuma su maimaita irin fassarar ta. Fassara mutum da yadda Amerika ta fassara shi, fassara wata aƙida da yadda Amerika ta fassara ta, fassara wata manufa ta siyasa ko ta addini, fassara irin ta Amerika. Wato da yanzu a duniya yayi ake na Amerikanci a siyasance, a aƙidance, ila har a addinance, domin irin yadda Amerika take son ta yi define din Islam, menene musulunci, ta yi definition ɗinsa, ta'arifinsa, wannan ta'arifin ake so a mu'amalance mutane da shi yau a duniya. Ko da musulunci kake idan ya saba wa yadda Amerika ta yi ta'arifin musulunci, to kai nafin ya zama na jabu, ta'arifin Amerika shine na gari, kuma shine ta'arifin da ya kamata ya zama karɓaɓɓe a duniya. To wannan ta sa ya kamata mu fahimta ko mu san cewa muna cikin lokaci na fitina, domin ana fitinan al'ummar musulmi a ko'ina a duniya a yau. Dubbai da suke ɗaurewa a Amerika waɗanda zargi ake yi a kansu amma an tsare su, yau sama da kwana 90 wani na daure an raba shi da iyalinsa, waɗansu an kuntata musu, waɗansu an kore su daga aiki. Haka ake a Amerika, haka ake a Ingila da sauran waɗansu ƙasashe na duniya, musamman da Turai. Bayan da Amerika da Ingila duk suna da dokokinsu waɗanda suke mu'amalantar mai laifi ko wanda ake zargi da laifi da wani uslubi ko sakin layi karkashin dokarsu da ke nuna cewa
أن المتهم بريء حتى تثبت إدانته wato wanda ake zargi ko tuhuma a asalin dokarsu warakakke ne har sai dalili ya nuna ruwa da tsakinsa cikin laifin da aka zarge shi. A asalin in an ce barawo ne kai to a kundin dokoki na Amerika da Ingila ƙarya ake kai ba barawo ba ne har sai an gabatar da kwakwaran dalilin da nuna kai barawo. Ya an ce dan ta'adda ne kai ƙarya aka yi maka kai ba dan ta'adda ba ne har sai an kawo kwakwaran dalilin da nuna kai dan ta'adda ne. Ya an ce kai kaza ne duk abin da za a zarge ka da shi ƙarya ake maka haka dokar ta nuna. Amma a yau harin da aka kawo Amerika 11 ga watan Satumba ya sa waɗannan dokokin yanzu an musu gyaran fuska a Ingila. Yanzu ma'aikata na tsaro na iya kawo mutum su tsare shi kwana 40 kwana 50 ko kwana nawa sai ga dama akan zargi da ba su da tabbas akan yayi laifin ko bai ba. Duk an yi wannan domin a samu dama ta kuntata wa musulmi da musulmi. To kaga ashe wannan ba karamar fitina ba ce ba. To wannan fitina ubangiji ta Allah ya jarrabo waɗanda suke kafin mu da irin ta ko da suke ka. Ubangiji ta Allah ce alif lam mim ahasiba an-nasu an yusrafu an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Ahasiba an-nasu an yusrafu shin mutane suna tsammanin za a kyale su an yaqulu amanna kawai dan sun ce mun yi imani wa hum la yuftanun ba za a jarrabe su ba. ولقد فتنا الذين من قبلهم حقيقة من جربوا أن استكافوا ولا يعلمن الله الذين صدقوا da sannu Allah zai bayyana da waɗanda suke da gaskiya cikin imaninsu wala ya'lamanna al-kadhibin da sannu Allah zai bayyana da waɗanda suke makareta cikin imaninsu. Ashe an jarrabu na da kafin mu ha kuma za a jarrabe mu. Yasar ashabul ukhdud wadda ta tabbata cikin ingantattun hadisai ba ta nesa da ku. Mutanen da aka kama su saboda imaninsu aka haƙa rami babba aka kunna wuta a ciki, shugabannin gari suka taru aka girke musu manya-manyan kujeru suka zauna a kan idan su ake kama masu imanin nan ɗaya bayan ɗaya aka jefa mutum cikin ramin da wuta na ce har ya mutu. Hadisi ya zo da bayanin su filla ayoyin suratul buruj sun ba da bayanin su a dunkule. Kutla ashabul ukhdud النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. وبنجي halaka ta tabbata akan ashabul ukhdud, su waɗanda suka yi rami din suka yi manya-manyan ramuka domin su kunna wuta a ciki, annar za su roƙo suka hura wuta ma abuciyar kunnuwa idhum alaiha qu'ud, yayin da su da suka umarni da kunna wuta din da hura ta da jefa mutane a ciki suna zaune a gefanta akan manya-manyan kujeru da aka girke musu suna kallo. wa hum ala ma yaf'aluna, su din dangane da abin da suke aikatawa bil mu'minina game da mummunai shahidun shuhud, suna zaune suna kallo. To kaga wannan wani abu ne da ya faru a tarihi a baya, dan ya faru a yau ba zai zama abin mamaki ba. wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. kuma kuna sanar da hadisin Khabbab ibn al-Arat wanda ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala tad'u lana ala tastanfiru lana, manzon Allah kai din nan kai addu'a karba yake ba za ka roka mana Allah ba.
ba za ka nema mana taimako ba ga kafirai suna mana azaba muna kan gaskiya amma sun tsare mu suna wahalar da mu. Lokacin da yake wannan magana manzon Allah ya tayar da kai da wani bargo a jikin ɗakin Ka'aba sai ya tashi zaune yake ba shi bayanin cewa cikin waɗanda suke kafin mutum zai kasance za a kamo shi don ya yi imani a ɗora zarto a kan tsakiyar kansa a rinka yankawa har sai an raba shi gida biyu, sannan a zo da matsefi na ƙarfe irin wanda ake taje gashin dabba da shi, gashin tumaki din nan a rinka fusgar jikin mutum tsakanin tsokar jikinsa da ƙashinsa a soka a fincika a zare ta nan gurin, amma hakan baya raba mutum da addininsa. yace wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amra hatta yasira ar-rakibu min Sana'a ila Hadramaut la yakhsha ahadan illa Allah wa dhi'ba ala ghanami. yace wallahi Allah zai cika wannan al'amari na addinin musulunci har ya kasance matafi yayi tafiya tun daga garin Sana'a har ya zuwa Hadramaut baya jin tsoron kowa akan titi sai dai tsoron kada kura a sai ubangijinsa sai dai tsoron kada kura ta cinye masa dabbarsa. walakinnakum qaumun tasta'jilun, sai dai ku mutanen da kuke gaggawa. haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa wa Khabbab ibn Arat Allah ya kare da gare. to a ce wannan lokaci ne na fitina. babban abin da yake bukata a wurin mutum tabbatuwa akan aqida akan manufa ta addini, kuma fitina kowace iri za a fitina mutum. dan adam yana da janibi biyu, yana da janibul khawf yana da janibul raja. waɗannan filin abu guda biyu haka suke tare da dan adam tun lokacin haihuwarsa har lokacin mutuwarsa. ya khaf wa yarju, yana tsoro yana kuma fatan samu. haka dan adam yake a ɗabi'antarsa tun yana jariri har ya fara rarrafe har ya girma har ya zama saurayi har ya zama babban mutum har ya zama dattijo a haka yake. sai dai nau'ikan irin abin da yake so lokacin da yake yaro ba su ne nau'ikan irin abin da yake so ba bayan ya girma. nau'ikan abin da yake jin tsoro lokacin da yake yaro ba su ne nau'ikan abin da yake jin tsoro bayan ya girma. amma ka sani cewa tsoron yana nan kuma so din yana nan tattare da dan adam. da yana yaro yana jin tsoron duhu, yana jin tsoron ƙara, ko ya yi wani bakon ƙara tsoron aiki, yana jin tsoron bakuwar fuska saboda ko ta namiji wanda bai taɓa gani ba sa su gida ɗaya ba, ko ya mika masa hannu sai makale ba ya da ɗauke shi, in yace dole sai ya ɗauke shi sai yaro ya fashe da kuka saboda mai tsoro. to bayan ya girma kuma waɗannan ababen da yake jin tsoro yana yaro kuma suna canjawa. yanzu nau'in abin da yake jin tsoro a halin samartaka daban da abin da yake jin tsoro a da. bayan ya fara haihuwa ya zama magidanci, nau'in ababen da yake jin tsoro daban da abin da yake jin tsoro a da. haka lokacin da yake yaro yana so, yana son dariya, yana son wasa, yana son ya ganshi akan cinyar mahaifiyarsa a tsakankanin hakarkarinta tana tallafa da shi, yana son kaza yana son kaza yana son kaza. bayan ya girma fa yanzu babu ruwan shi da cinyar mahaifiyarsa, yana son cakuduwa da abokanai, yana son sinima, yana son filin kwallo, yana son video game, yana son wasan sunoka, yana son kaza, ko yana son karatun qur'ani ko qiyamul layli ko qira'ar qur'ani. ya danganci me yake so, ya danganci me yake jin tsoro. haka dan adam yake bainal khawf war raja, bayan da ka iya riki a ɗabi'anta ka Allah ya riki. to tunda dan adam yana da wannan janibin guda biyu, dukan wanda yake son ya canza ya fitina dan adam zai lura cikin waɗannan janibin wanne ya fi ƙarfi. akwai wanda
in ka biyo masa ta fuskar kuɗi ba za ka iya fitinarsa ba, in ka biyo masa ta hanyar mace ba za ka iya fitinarsa ba, ta hanyar mukami ba za ka iya fitinarsa ba, amma in ka biyo masa ta hanyar duka da ɗauri da kisa, barazana da kisa, mai yiwa sai ka fitine shi. akwai kuma wanda in za ka bi ta hanyar duka da ɗauri da zagi da meye ba za ka iya canza shi ba, amma an ka bi miki ta hanyar kwaɗaitarwa sai ka fitine shi. haka ɗan adam yake da ɓangare guda biyu. na taɓa ganin wani ɗan kwaya, amma a lokacin baya cikin kwaya din, an dai kama su da laifin yana fataucin tabar wiwi, za a shiga da shi police station na Fage. yan sanda ana kama shi da karfi, shiga ita ne kuke tura da karfi, nan gidan fa ina da gado, ko an mutu sai an bani ragona a ciki. ne kuke tura ma'ana baya ne baya jin tsoro. yanzu nan sa shi a kan ba zai sa a dana shan tabar wiwi, kai shi gidan maza su sa a dana tabar, kamata ya abu ta hanyar daban, inda akwai malaman ilmin nan da suke magance matsalolin dan adam, a lura ta wata hanyar zaga magance. to kaga haka ake bi mu dan adam, ko a fitine shi da samu ko a fitine shi da rashi, kowace fitina ce, kowace fitina ce. to so ake duk yadda aka fitine ka tsaya akan manufarka. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. Allah ba zai kyale mummune ba dan kawai sun yi da'awar imani, har sai ya jarrabe su. Ta hanyar jarrabawa za a bayyanar da nagari daga wanda yake bara gurbi ba nagari ba. Allah ba zai kyale ku ba sai an jarrabe ku don a bayyanar da wannan. to saboda haka babban abin da ake so tsayuwa akan mabda, akan manufa. kuma a nan cikin gida Najeriya ɗaya ce daga cikin kowace ƙasa daga cikin ƙasashe na duniya. Tasiri na waɗansu manufofi na waje na iya shigowa cikin ta irin yadda sa iya shiga waɗansu ƙasashe na duniya. Inda mu ma bil adama ne yadda sauran suke bil adama, ba mu iya zare kanmu daga ciki. To amma sai dai wayayyu daga cikin mutane, sawa'un a matsayinsu na ɗaiɗaiku ko a matsayinsu na gwamnatoci ko a matsayin jama'a a dunkule ita kanta al'umma. Wayayyar al'umma ita ce wadda take da tsare-tsarenta nata na kanta ba tare da tasirantuwa da wani abu na waje ba. Ba su iya yiwa ka gudanar da kanka kai kadai ba tare da ka tuɗanyi da wani a waje ba, amma abin da ke zuwa a waje iri biyu ne, akwai mai amfani akwai marar amfani. sai ka ɗauki mai amfanin da zai amfane ka a duniyarka, ba zai cutar da kai a addininka ba, kai aiki da shi. sai ka watsar da marar amfanin da ba zai amfane ka ba a duniya, ba zai amfane ka ba a addini, ko akwai amfani na duniya da cutar ma mai yawa cutar addini, sai ka watsar da shi gefe guda. duk al'ummar da ta zama haka a matsayin ta na al'umma, jama'ar da suka zama haka a matsayin su na jama'a, mutumin da ya zama haka a matsayin su na shi kadai, to shine mutum mai cikakken yanci a duniya, kuma shine mutum wayayye dan birni, kuma shine mutum da ya san ya kamata. amma mutumin da zai dauka duk abin da ake yayin sa a duniya in ya kunno kai cikin kasarsa baya iya bambancewa, farko ma dai baya da rariya da za ta tace masa mai kyau da mara kyau, baya da tunanin da zai bambance tsakanin amfani ko rashin amfanin abu. shi ake yayi a duniya kawai zai dauka yayi, kila sai ya dade yana yi ya gano abin baya da amfani, ko bayan ya fada cikin wata illa.
to wannan shine ake kira mutumin da bai waye ba, sawa'un mutum ne a matsayin sa shi kadai ko al'umma a matsayin ta na al'umma. Daga cikin abin da turawa suke so su yi amfani da shi a irin wannan dama shine mamaye kasashenmu, amma mu ne suke so mu ba su dama su mamaye. Duk irin yadda turawa suka bayyana ƙaunar mu a sarari a zahiri ta hanyar waɗansu taimako da za su ba mu lokacin da muke cikin wahala, ko cutar kwalara ko cutar kurkunu ko dundumi ko dukan wata matsala, waɗansu ƙungiyoyin su zo su ba mu taimako. A gaskiya wannan ba shi ne mizani na cewa suna ƙaunar mu ba. Su a wurinsu da makami da ake amfani da shi a wurin yaƙi, da alkama ko garin fulawa da za a raba ko ƙwayoyin magani da za a raba a wuraren da ake matsala, dukkan su sunansu makami na cimma wata manufa ta siyasa ko ta addini. Akwai lokacin da makami ne zai sa a ci wannan manufar, sai a amfani da shi. Akwai lokacin da adadin kilo kaza ne na alkama zai sa a cimma nasarar, sai a amfani da ita. Akwai lokacin da ƙwayar magani ce ko waɗansu wato adadi na allurai da za a raba wa mutane zai sa a cimma nasara, sai a amfani da wannan. Kuma yana daga cikin manufarsa da suka ɗauka a yanzu shine duk inda za ka cimma nasara ta hanyar ba da alkama ko daloli ko rance, to ba matsayi ba wani dalili na cewa sai ka yi amfani da makami kafin ka ci nasara, domin sun yarda yaƙi kamar kasu. In dai ka zuba jari naira 100,000 kaje kasuwar sabon gari, yadda kake fatan samun naira 10,000 ko 20 su hau kai, akwai yiwuwar ka fadi naira 10,000 ko 20,000 kuma. To sun san a yaƙi akwai wannan, don rahoton wanda kake yaƙi da shi, duk ƙarfinka ba ka iya cewa shi ko ba zai cutar da kai ba ta fuska ɗin, tun da yaƙi ɗan yaudara ne. To sun san da haka, su ko ba sa son hasarar rai ko guda ɗaya ne. Inda za su yi amfani da makami sama da alkama ko garin fulawa ko ƙwayar magani, su yin amfani da waɗannan ɗin su ɗauki makami, shi ne in ba sojojinsu bane za su rike makami, ku za su ba makaman su kashe kanku, ku kashe kanku. To wannan sun yadda yin amfani da makami ta fi cin nasara sama da kowace. Da haka suka rusa Somaliya, aka sa yake na cikin gida, da haka suka rusa Liberia, da haka suke rusa Sierra Leone, da haka suka kashe Burundi, da haka suka kashe Rwanda, da haka suka kashe Congo, Kinshasa, da haka suke son su ragargaza su yagalgada wato ainihin Sudan tsakanin kudancinta da arewacinta, da haka suka lalata kasashe da dama, kuma suke son su yi amfani da wannan don lalata da wargaza aniyar Najeriya. Za ka yi mamaki ko a Liberia ko a Congo Kinshasa ko Burundi ko Rwanda, ka nemi kilo na alkama da kudinka ba za ka samu ba, amma harsashi ko nawa kake so za ka samu, bindiga ko wace iri ce kuma za ka samu. Yaron da idan hancin takalminsa ya tsinke bai san yadda zai yi dan kai ba, yaro dan shekara 9 dan shekara 10 dan shekara 12 zai iya sarrafa maka kowace irin bindiga a duniya, tun daga yar kalma pistol har zuwa Kalashnikov har yi zuwa mashinga, yaro zai iya sarrafa ta. Yaro ɗan shekara 9 hancin takalmin ba zai iya gyarawa ba. To yaya aka yi ba a fataran makamai a dukkan inda ake yaƙi, amma ake fatarar abinci? Sai a rasa alkama da fulawa da shinkafa da madara, amma ba a rasa bulat da bindiga ba. Daga ina ta zo? Kuma bindigogin da bulat ɗin ba a nan ƙasar da ake yaƙin aka yi su ba. Duk wani abu ne da shugabanni kamata su tambayi kansu a kai. Muna faɗin wannan magana don
mu taya shugabannin mu tunani akan matsalolin da suke fuskantar mu. Wani lokaci siyasa takan mantar da mu wani abin da ya kamata a ce mun yi, kuma yana daga cikin kasawar shugabanninmu idan ba na tare da kai a jam'iyyar siyasa to wannan na nufin babu wani alkhairi tattare da ni da kai za ka karu da shi har sai lokacin da na dawo na yi barranta daga jam'iyyar siyasa ta na dawo cikin taka. Wannan kuskure ne kuma rashin wayewa ne. Yana daga cikin kasawar waɗansu daga cikin shugabanninmu idan muka yi saɓani ni da shugabana akan abu biyu ko uku to kada mun yi ittifaki akan abu 97 ko da 8 to ba zai yarda da ni ba a matsayin in ba shi shawara ko in taimake shi ko ya karɓo ni bayani na da zai taimake shi har sai lokacin da na yarda ne masa biyayya cikin abu ɗaya ko biyu ko uku nan da muka yi saɓani. Wannan kuma kuskure ne kuma rashin wayewa ne. Duk wanda ya gina haka a cikin rayuwa ma to ya wahalar da kansa. Ga misali da kusa, za a haife ku a gida kana da yayye ko kanne, uwa ɗaya uba ɗaya kuke, amma ba ku yin ittifaki a cikin kowane abu na rayuwa. Kuna tare a cikin waɗansu al'amura amma kuma kun saba a waɗansu da yawa. Ga matarka da za ta biya su zai ka ɗauko ta daga gidansu ka kawo ta gidanka, ka sayar da ita ka ba ta sutura ka kula da magani da meye nata, amma ba ta tarayya da ka a cikin dukkanin manufofinka. Akwai abin da kawai kara suke maka. To ya ƴaƴan waɗansu gida kake so sun yi sai sun yi da kai 100% kan don abin da ka zo musu da shi, ƴan gidan kuma ba su yarda da kai ba. Akwai adalci? Yaya matan waɗansu kake son su goyi bayan ka 100%, matar ka ta gidan kawa ba ta goyi bayan ka ba 100%, dan kuma da ka haifa bai goyi bayan ka ba 100%, wanka uwa ɗaya uba ɗaya bai goyi bayan ka ba 100%. Wannan shine rishin wayewar mu. Dukkan wanda ya ɗauki rayuwa cewa ba zai mu'amala da mutane ba a sai sun yi da shi 100% ba zai yi ba. Ba na kai mu'amala da kowa ba a duniya, sai dai ka koma dokar daji kai kaɗai ka zauna. Amma in cikin bil adama kake baka isa ba sai an saba maka. Yanzu tare muke waɗansu shekara 5, waɗansu 6, waɗansu 7, waɗansu 10, waɗansu kafin haka, waɗansu kasu da haka. Amma dole hakuri muke da juna. Dole ta rana in baka haushi ba yadda ka iya. Kai ma wasu rana ba ka bani haushin ba, ni ma ba yadda na iya. To haka rayuwa take. Daga lokacin da zaka ce ka'idar shi ne ba zan baka haushi ba, ko ni in ce ka'idar shi ne ba za ka bani haushi ba, ko ba zan saba ma ko ba za ka saba min ba, daga lokacin na nemi abin da ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Saboda haka irin waɗannan bayanai da nake yi suna da gajeren zango saboda masu sauraron gasu a gabana, amma ba mamaki su dogon zango zuwa wasan saurare masu nisa. Akwai abin da zan faɗa ina da na dab da ni nake, akwai abin da zan faɗa da wani nake yana cin nesa, din da kai nake. Akwai abin da zan faɗa wani ya ɗauka habaiti ne, ba habaiti ba ne, na san za ka faɗa don haka na faɗa, na san za ka fahimta don haka na faɗa. Kuma kila na yi amfani da wani na kusa da ni ba zai fahimta ba sai kai ɗin ne, kai ne za ka fahimta. Kila akwai zaurancen magana da sayan magana, amma dai karshe ɗin dai da kai nake. Idan muka fahimta ka a rayuwa mazanmu da matanmu shugabanninmu da mabiyanmu za mu samu hutu mai yawa. Kar mu ɗauka ka'idar zaman tare shi ne ba za mu saba ba, za mu saba
abinda aka ce kar mu yi gaba, kar mu ɗauka ka'idar zaman tare shine sai mun yi ittifaki 100%. Abinda ake so mu yi ittifaki a kaso mafi tsoka cikin al'amura, don mun yi sabani a waɗansu ɓangarurruka sai mu yi haƙurin zama da juna ko mu yi ƙoƙarin ya za mu warware saɓanin ta hanyar tattaunawa. In muna so mu warware saɓani kuma kar mu ce a zama ɗaya ne ko a zama biyu, mu yi ko da zama 100 ne, kai mu ƙara ɗaya a kai in mun san na 101 ɗin zai haifar da alkhairi. Kar mu kosa da juna, kar mu gajiya da juna. Ba abin da ake so kowane ɗaya daga cikin mu yayin da ya saba wa dan uwansa kan fahimtarsa ya zanto ba son zuciya ya ba, a iyakacin gaskiya tsakaninsa da Allah gane yake wannan shine daidai, to wannan shine ake bukata. Ba wai na saba maka bane dan kawai in cimma wata manufa tawa ko dan in ce wani mai faɗa da kai ya faɗa da kai. Na saba maka ne dan gamsuwa ta da abin da nake kai shine daidai, kai kuma ka saba mun dan gamsuwarka da abin da kake kai shine daidai. A tsakanin mu da ni da kai in kowa na yi tsakaninsa da Allah, mutuwar mu akan wannan sabanin ba za ta jawo mana fushin Allah ko azabar Allah ba. Amma idan na saba maka dan in more ko dan in kai wani faɗa da kai, ka saba mun dan ka more ko dan ka kai wani faɗa da ni, to kai a lokacin nan in ka mutu a wannan yanayi ko ni na mutu a wannan yanayi, mun mutu a cikin wani abin da ba zai jawo wa mai shi yardan Ubangiji ba. Saboda haka sai mu yi hattara. Mu musulmi duk yadda kafirai za su yi su ci nasara a kanmu zai mutu wahala, kamar yadda na faɗa muku a masallacin Juma'a. Yana da wahala su karan kansu su kaɗai su ci nasara a kanmu, amma musibar mu shine mu da kanmu mu cutar da kanmu, ko a amfani da bargurbin cikin mu don a cutar da mu. Kuma Najeriya a matsayin ta Najeriya, gatan Najeriya shine musulmai da suke cikinta. Inda ba musulmai ne a cikin Najeriya ba, kuma inda ba musulmi ne suka fi yawa a Najeriya ba, da yanzu ba mamaki abin da ya faru a Najeriya da Sierra Leone da Rwanda da Burundi da Congo Kinshasa da yanzu shine ko rubin sai ke faruwa a Najeriya. Musuluncin da ake yi din komai kankantarsa, musulmin duk da rabi al'ada rabi addini ake tafiya a waɗansu ɓangarori, amma koyarwar addinin tana da tasiri ko yaya take wajen rage muggan laifuka da kuma ayyuka na ta'addanci. Wani tsohon janaral na soja wanda da ya ƙarshe shiga ƙungiyar leƙen asiri ta Rasha KGB suna da ko? KGB ina jin ko? KGB yadda na faɗa da farko. Shi da kansa yake a jamhuriyoyi da suka hatsu da suka gina tarayyar Rasha, bincikensu na leƙen asiri ya nuna musu inda aka fi ko ina rangwame da karancin ayyukan laifuka su ne ƙasashen da 70 zuwa 80 cikin 100 ɗinsu musulmi ne suka mamaye su. Ko da a tsohon tarayyar Rasha yace da suka yi bincike yace sai ya nuna musu cewa koyarwar addinin musulunci ce ta sa aka samu wannan rangwamen ayyukan laifi. Yace amma fa kar ku manta ni ba musulmi bane ba, wallahi haka ya faɗa. Yace kar a manta ku shi ba musulmi bane. Yace amma bincike ne wanda yayi kuma ya ga gaskiyarsa ba yadda ya iya dole sai ya faɗa. Yace a hakika ba abin da zai dace da zamanin yau irin shari'ar musulunci. Yace kawai illa iyaka inda ta yi zafi a gyaggyara ta. Kaga shi yana faɗan tunani irin nashi. Inda ta yi zafi a ɗan gyaggyara ta. Yace amma kowane tsari da muke ci da shi a duniya yace mun ga kasawarsa. Yace ita ko har yanzu ba mu kasawarta ba.
sai dai muke mun ga wani abin da bai dace da zamanin yau ba. Yace kuma shari'ar musulunci ce suke da faɗi na karɓar kowane irin sabon abu da zai zo, tana da fassara da ta bayar da dama a yi masa. Amma sauran tsare-tsare suna tsara abin da suna lura da abin da ya faru jiya don su shata me zai faru yau, amma ba sa iya hasashe kan gobe da jibi. Ka duba da inda ake wannan rigimar, duk inda ake wannan rigimar ta cikin gida yakin ba sasa na kamar a mutu yaki ci yaki cinyewa, sai ka samu inda kafirai ne suka fi yawa a ciki, su Burundi din, su Rwanda din, su Liberia da aka yi da inda ake yi. Guda ɗaya ne inda zaka ce akwai musulmi da yawa shine Somalia. Wannan kuma an shigar da wani abu daban wanda yanzu ba lokacin faɗin sa bane ba, sai kawo Somalia ta samu kanta a halin da take. Amma abin da nake so an kai gare shi, musulmai a Najeriya su ne gatan Najeriya na zaman ta kasa guda ɗaya. A yau idan kace zaka zare musulmai daga Najeriya, to ina ne zai zama Najeriya? Domin tun daga gaba idan ka taho misali sauko daga gaba din har ka dangana da kwangwalam a nan arewa, ko ka dangana da banki a nan gabas, ko da su illela a yamma maso arewa, da su ina ne duk da za ka dangana wuri ne inda idan ka haɗa ka cakuɗa dai musulmai ɗin ne ke ɗaukan 85 zuwa 90 cikin 100. Daga gama idan ka shiga Ilorin ka dangana kuma har Lagos, in dai baka ba musulmi 60 zuwa 65 cikin 100 ba, to za ka ce ana tare 50-50. To babu yadda za a yi ko ka ba arna kenan wajen gaba daya. A kudu maso yamma kenan, Yoruba land gaba daya. To idan ka dauki kuma sauran kasashen su kuma na gabas din kuma, nan ma da akwai musulmi a tsatsai a can da can da can da can da can. To sai kuma yadda ina zama Najeriya. In ka cire musulmai gaba daya sai ka mayar da ina ya zama Najeriya kuma. Babu inda zaka mayar da zama Najeriya. Kaddara ka ce to kai za ka bi majority ne na kowane yare. Hausa musulmai ne, Fulani musulmai ne, Kanuri musulmai ne, majority na Yoruba musulmai ne. To amma majority na Igbo Kirista ne, wane ne Kirista ne. To sai ka ce duk yaran da suke majority din su musulmi ne, yankin su sai zanto musulunci, yaran da suke majority din su arna ne sai zanto yankin su ne kuma su ne Najeriya, waɗannan su kuma an kore su. Misali, tsammanin ka kasar Inyamurai za su zauna lafiya su da mutanen Kalaba? A yau a ware kasa a ce an ba su kaɗai, wallahi ba za su zauna lafiya ba. Gatan su ne mu dai musulmai ɗin muke wa kasar gata. Ba zai yiwu ba. To a ce muna da kima a kasar in mun rike kimar mu da mutuncin mu da darajar mu. Ko muna da yadda za mu mamaye kasar in yi mu amfani da damar da Allah ya ba mu, damammaki daban-daban, damammaki na mulki, damammaki na siyasa. Mu ne ba muke da tasirin waɗansu ababai tun daga riga har menene. Iyayenmu mu musulmi a nan ƙasar, bature ya same su da riga babba, da jamfa, da rawani, da takalmi, duk komai ba da bature ba da bai zo ya bai ma iyayenmu. Kafin ya zo suna da shi, musulunci ya ba su. Amma yawanci waɗannan yarukan da suke maguzanci, bature ya zo sa su Kirista, tsirara ya same su daga su sai ganye sai ya ba su riga. Mu ko ba abin da bature ya faɗa mana, ya sami mu da tufafin, ya sami mu muna mulki da shugabanninmu, ba shi ne zo koya mana mulki ba. Su ko wancan ya same su ba su da shugabanni, su koya musu da ake mulki.
kuma tasirin me yake bin waɗancan yanzu cikin arnan ƙasar nan da suka yi mulki a lokacin musamman da irin daga lokacin abacha zuwa lokacin babangida zuwa lokacin abacha kun san an samu manya-manyan arna a tsammanin kotuwa suka fi shahara a cikin ministocin babangida katon arni da ya fi shahara ko kun zama ba 'yan Najeriya ba ne to a lokacin babangida shi ne wa cikin dai shahararru akwai damkar bali wanda ya mai ministan tsaro akwai don tagaya wanda ya ministan harkokin cikin gida to a lokacin abacha ko wani babban arnin ne take lalle kan jarumai ku sani kan ai babban arnin ne kan kowa ya san wannan ya yi tsaya a kasar nan to jarumai din nan yanzu fa wai shi ne sardaunan lantan da ya da jarumai da sardauna ita sarautar sardaunan ko matsayin sardaunan ko kambi ko title na sardaunan na wane ne amma yana ganin ba zai kima ba sai ya rasa shi a jikinsa kasan sardaunan yanzu kala kala ko ina akwai da Kano ne da ina ne amma dai the original one guda ɗaya ne shi ne gamji dan fare namiji uban yan muku Allah ya kansa da gafara amma duk sauran protestant ba su gawa protestant abinda wannan ke nunawa tasirin mu Fambos na Jos haka sarautar suke kasan sarakuna har suna da wani mamaki sai da mutu a kan kujera kuma babu wato ko mutum ba riga amma ga tsakiya sun bai amfanin tsakiya babu riga ka san daga nan ne mutanen mu suka je suka koya wa kwambot cewa ga yadda ake riga ga yadda ake rawani ga yadda ake zama ga yadda ake fadanci ka akwai lalacewar da mutanen mu dan suka zo fadawa kwambot dan su nuna masa yadda ake sarauta dan mutanen da suke zero mu da muke da tasiri a kansu ba su ne suke da minna a kanmu ba to dukkan waɗannan damammaki ta fuskar siyasa ta fuskar shugabanci ta fuskar albarkatu da Allah ya bamu a yankin mu damammaki da in mun yi amfani da su yadda ya kamata to za mu canza kharifa ta Najeriya kharifa mafin Najeriya sai mun canza to amma yin amfani da damar sai da dace ita ce muka kasa musibar mu ita ce a tsakanin mu da juna abin da ke nuna mana musibar mu ita ce a tsakanin mu da juna yanzu family din Abacha Obasanjo ya kama ya tsare da waɗansu daga cikin jami'ai ko mukarraban gwamnatin Abacha musamman shugaban dogarawan Abacha Al-Mustafa Mejo Al-Mustafa da suwane ne zargin su ake yi kan abin da aka ko da yake Abdulsalam ne ya tsare su ya bayar da su gado ga Obasanjo shi kuma ya ci gaba da tsare su yau kusan shekara 3 suna tsare akwai wata takarda da waɗansu yan suka wani analysis haɗawa tsakanin su waɗannan su Muhammad Abacha da su Mejo Al-Mustafa da sauransu da aka tsare da kuma nan gefe ɗaya yan OPC su fashi su Gani Adam a gefe guda nan gefe guda waɗannan dogarawan Abacha da iyalin gidansa zargi ne ake musu na sun yi kisan kai ba a gabatar da hujja a kai ba zargi ake yi waɗannan yan ofishi kwamfam 100% sun yi kisan kai a can ana zargin jihohin Lagos da Ogun da Ondo da Osun da Oyo da waye duk gwamnonin ADC nan suna tare da waɗannan mutanen su Gani Adam
100% ba da baya. Babu mutum ɗaya da yake tare da wannan mutanen a nan bangaren arewa. Duk lokacin da ake rikicin su ko lokacin da ake karar su ko an kai su kotu idan an nuna wa NTA duk wanda kake gani cikin waɗanda ma suka samu kuɗi lokacin Abacha din yake zuwa a wurin ya zauna shine wani tsohon minista a Maiduguri din nan ya yi su Kanoma Ali ko an nuna NTA shi za a nuna ya zanzare ido ya haka ba Allah ba kowa sai wancan mutumin na katsina shi kuma na hayaniya ya zage-zage wani lokacin a wadanar yana zage-zage wani lokacin a VOA da BBC da hayaniya da sauransu to kuma sai wa kuma sai wai jami'in galari da Allah ku jero Allah ku jura to a nan gurin mu wani irin mutane ne mu babu wani mutum namu da yake waɗannan masu laifi ne ba kar ku manta da aka zo aka yi rikici gwamnatin jihar Kano ta ɗauki kuduri cewa dama ko Allah ya sani kuma jama'a shaida ne mun sha yin surutu akan cewa dan me ake barin dogayen motocin nan da suke zuwa daga kasar inyamurai ba sa shiga cikin tashoshi su ɗauki ko su ajiye fasinja sai sun je cikin sabon gari suna amfani da wannan wajen fatocin kwayoyi suna amfani da wannan wajen shigo da makamai suna amfani da wannan wajen dukkan kowane bala'i da ya shafi Kano amma su shigo garin mu wai ba za su je cikin su ɗauki fasinja ba kuma babu wata lokacin kamman da ta isa ta karɓar reno ɗinsu har sai sun je cikin sabon gari muka ce wannan cin mutunci ne Kano line idan ta je idan take ajiye fasinja a can suna ba ta ba idan Borno Express sun je idan Katsina Transportation Corporation sun je idan Yankari sun je idan Yobe line sun je idan Gombe line sun je me ake ba su a can wurin amma za su shigo kasar mu kuma su nuna sun fi karfin doka a kasar mu Kano ta yi doka cewa lallai idan sun zo yanzu su rinka ajiyewa a tasha ko a bayan gari yan sun karya dokar cikin sabon garin suke zuwa su ɗauka ko su ajiye amma shi ne ba gwamnan Kano shawara kan harkokin ba addini ba addinai ya ce shi ya ce har maguzanci har komai da komai tunda idan ya ce addini aka ce musulunci kaga abin da ya karanta na bori da bokanci da sakiyanci ba zai shiga ciki ba amma idan aka ce da bori da komai kaga da addinai bai ba da shawara kan harkokin addinai da musulunci da maguzanci da yahudanci da kiristanci da bokanci da dukkan wani titi na iya shege duk shi ne iya ba da shawara kai me yasa bai magana kan waɗannan ba waɗannan inyamurai ba sa barazana ga Kano amma Ja'far ne ke barazana ga Kano ko wani coci a sabon gari bai zama barazana ga Kano ba amma masallacin Usman bin Affan ko masallacin Juma'a da Dorewa shi ke barazana ga zaman lafiyar Kano haka ya rubuta takarda ya yi kofi ɗin takardar zuwa ga gwamna ya yi kofi zuwa ga commissioner of police director SS chairman na kansu ulama da waye ya rubuta musu kofi wai hudubar mutu sati biyu da ta wuce ta tashin hankali tana barazana ga zaman lafiyar Kano dukkan yan daba da ake da su ba sa zama barazana ga zaman lafiyar Kano dukkan cocin da aka kama dan su ma da makamai lokacin da aka yi rikicin Kano na kafin Ramadana duk wannan hayaniya da aka yi da Kano da motoci da aka kama kiristoci sun shigo da motoci da makamai duk ba sa barazana ga zaman lafiyar Kano